biyu malama shine game da kin yi lecture kwanaki to mata suna ta magana domin kin tabo musu yanda ya kamata mace ta reni yarta wajen koya mata yanda za ta rika yin tsarki tun tana karama to wannan bayanin mata suna ta bukatun shi suna so ki ƙara faɗaɗa musu bayani akai yanda za su koyar da ƴaƴan su yawa gaskiya malamar ya faɗaɗawa aina a can ma kaman na fara faɗaɗawa nace idan kamar ya da idan muka sani muna da yara ƙanana idan mace ta aihu lokacin tana da danfo a daki tana da fuwa daki wanda tana koyawa ƴarta fitsari ko tana koyawa ɗanta fitsari akan lokaci wasu yaran za a gansu kafin wata 5 wani wasu ma wata 3 za ka san dena in za su yi fitsarin kwance sai ga suna mutu uwa tana gane za mu mutu a dauke su a sa su a ko to yanzu goyen pampers ake yi ana goyen pampers yaro yayi bayan gari yayi fitsari yayi waye ya lalata al'aurar ya mace wannan kenan sannan mun zo duniyar wiper tun daga lokacin za a samu za a wipe din nan sai a dauka kawai sai a dauka kawai sai ana goge jikin yaro da shi ba za a sa ruwa ba wata uwar ba ta iya tsarki tun daga wannan lokacin sai kaga wani an zo an ce a makyaka ya kama yaro al'aurar yarinya ya zama jajazir ya lalace yayi wani iri yarinya ce karama ciwo ya cinye ta ta buɗu ta lalace saboda carelessness na uwa saboda haka in dai har haka ne tun daga lokacin ya fara tafiya ni ban yarda da wani a dauki wani tissue a dauki wani waye ana yi wannan ba ta samu bowl tana wankewa ta samu dan man zaitun din ta dan man kwakwa ta tana shafa tun daga yara suna jarirai yara sun fara datawa kina zuwa idan yarinya ta yi fitsari ko yaro ya bayin gari ko yarinya ta yi bayin gari ki tafi ki je ke ne mai musu tsarki da kanki ki tabbatar da irin tsarkin da ake kewa yaranki ki nemi wannan man kwakwa da nake faɗa ko man zaitun kina fama da shi sa'annan ina wasu isa a kwashi a rika wankewa ana shanya a rana ana killace musu ana aje musu yanzu mun waye gari ƴaƴan mu za a ga sun girma sai a ga yarinya ta kai wani level ba za a sa mata fight ba sai a bata yarinya za ta sami ta shekara 6 shekara 7 shekara 8 wata bata san inda ake sa fight a jikinta ba haka za a bari wata za a samu wanta ne ko wani yaro kaga an ce ta yaje ya mata tsarki uwa ta zauna saboda son jiki ba za ta je ta yi wa yayinta tsarki ba ta san meye damuwar yarta ba ba za ta sani ba a'a ba za ta killace yarki ta san meye ba sai ta batta mu duba irin yoni zuniya ne yanzu da muke ciki na raping wata na fiyade da ake ta fiyade yanda aka ga daman nan yawo ya ji ya gani kallo da ba shi ne ba ya kama kanwarsa ya nemi ya lalata kanwarsa makota sun je sun yi haka saboda tsabara jikin bari kowa ne yake kai yarinyarki ya je mata tsarki dole ki mai da hankali da wannan sannan iyaye mu sani cewa mu koya wa ƴaƴan za mu koya musu tsarki ko zaki koya wa ƴaƴa tsarki ya kamata ki koyi yanka farce yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu juma'a juma'a ki zama ta kina yanka farcenki saboda kar datti ya rika zama a farcenki ki zama to mai wanke hannunki tukunna da ko toka ko kasa ko hand wash ko sabulu ko womo ki wanke hannunki tsaftace kafin ki yi wa ƴarki tsarki ke ma kina gyara wannan yarinya in ta fara datawa ki koya mata wanke hannu tukunna kafin ta yi tsarki wannan da ta sani sannan ki koya mata in ta je fitsari numfasawa in ta gama fitsari kina tsaya kanta ce ne ta yi numfashi ciki ta fitar da shi ta yi numfashi ciki ta fitar da shi wannan numfasan da take yi yana fitarwa ƙananan fitsari na fitarwa ta dinga tashi da ƙananan fitsari a jikinta yana zuba a fight in ta yana bibiyanta ba don yara wani lokaci sai a samu saboda wasa fitsari ya batse su kafin su zo su ce za su yi fitsari wata tashi fitsarin ma ba a gama ba tana tashi tana tunanin wasa duk wanda sai kin koya mata kina nusar da ita kina gaya mata ta tashi ki koya mata kimanta kanta da yin za ta je ta yi fitsari a gefe ta daina yin fitsari a jikin mutane ki koya mata kunya ko ma menene ki koya mata kunya don kunya a dole wa ƴa mace kar ki dinga barin yarinyar ki tana fita ballaga zabar kace tana cin abinci a titi tana abin da ta ga dama duk inda ta samu kawai ta tuba wanda su na ta yi fitsari yanzu duniya yanzu ba irin wannan bane dole ki nusar da yarinyar ki koya mata wannan sannan abin da ya biyo baya game da ƴaƴan da muke karanta wajen tsarki idan kika ji yarinya ta fara data so daya ku zaki samu kaman magariya zaki samu magariya ki tafasa magariya ki bar shi ya sha iska ki rika sata ciki ko so ɗaya ne a sati a sata a ciki ina wes ɗinta a kwace a wanke kamar da yin bayani a previous videos ina da toka a jika shi a bashi awa 4 a tsiyaye shi a sa ina wasu ɗinta a wanke a shanya a rana a killace ki koya mata in wurin kwanciyarta a rika killace su kar a rika barin ƙuda yana sauka a domin akwai irin ƙudan bayan gidan da suke sauka a wurin su sa ƙwayoyin ƙoyin su a wurin har mutum ya kwanta a wurin sai kiga wannan ƙwan ya shige mata al'aura wata yarinya har kiga har tsutsa take fitarwa kuma tsutsan ba na komai bane tsutsan na waɗannan ƙudajen ne ƙudan bayan gidan da su ne suke fita saboda carelessness ɗin iyaye ba a maganar birni ba a maganar ƙauye muna maganar yadda za a killace yara ne mu sani cewa
musu kaso naka ne duniya ta kishi ka kina ka duniya ta so shi sai mun killace su sai mun gyara su kunna kafin za su me suke ciki amma Yarinya ga ganuwa tana tafiya tana so sai soshe tana nan kuraje a gaban ta baki san ma me zaki ba baki san ya zaki gyara ta ba kina nan kawai ai na kika fito neman kudi na zaki neman kudi neman kudin da zaki je ki ne wata karar wata rana neman kudin zaki nemo din bai sai wa Yarinyar jinya ba bai sai wa kanki jinya ba so ya kamata a gyara sannan na ja kunnan iyaye akan yin yara masu fitsarin kwance a rika je ruwa a woma ana musu wanka da safe ana tsaftace su da safe a dina barin datti a wannan area sannan na insistent iyaye su ga kai ƴaƴan su fitsari suna duba daga shekara da zuwa 7 zuwa 8 gaskiyan alamari sannan a koya musu azumi da wuri nayi wai na farkarwa koya musu azumi da musamman ƴaƴa mata yanzu wani challenge da muke samu shine a society shine ƴaƴa yanzu ƴaƴa mata shekara 8 za samu suna haila shekara 8 karanta da yarki wannan ba ta ya za a yi sannan wasu iyaye kuma ba san ma me suke yi ba Yarinya ta kai shekara 12-13 ta fitar da nono ta fitar da gashi a ciki ba ta haila sai hana ta azumi a ce ba ta yi ba ta ya yaran mu zamu gira mu ma ya kamata mata mu gyara kanmu mu san me muke ci gaskiya al'amarin namu dewa wataƙila sai mun samu lokaci sai mu break it din shi into pieces insha Allah sai mu riƙa yi hankali hankali insha Allah dai Allah ya samu dace to masha Allah